Isa Rabi'u yana cikin attajirai ƙalilan 'yan asalin Kano da girmansu ya sa suka shiga jerin hamshaƙan attajirai na duniya da ta san da zamansu, kuma ake wallafa darajarsu da ƙiyashin yawan dukiyarsu loto-loto don kowa ya san matsayinsu a duniya da yawan dukiyar da suka mallaka. Masu yin wannan ƙididdiga da wallafa a kafafen labarai sukan yi ta kowace shekara bayan sun nazarci kadarori da dukiyar manyan attajirai na duniya don su tantance kuma su san a wannan shekarar wane ne ƙarunan zamanin, wato waye ya fi kowa kuɗi a duniya, ta wace hanya ya samu kuɗin, daga wace jiha ko nahiya ko ƙasa ya fito, kuma su waye ke biye da shi, wato wane ne attajiri na biyu da na uku da na huɗu har a kai ga na 100. A irin wannan ƙididdigar ce da aka yi a shekarar bara aka wallafa cewa dukiyar Abdulsamad Isiyaka Rabi'u ta samu bunƙasa har ta kai dalar Amurka miliyan 8,500, inda haka ta sa suka kiyasta cewa Abdulsamad Isiyaka Rabi'u a shekara ta 2023 yana a matsayi na 4 a jerin masu arzikin Afirka, sannan kuma a lokacin ya doke Mike Adenuga mai Glo Telecom, inda ya zama na 2 kenan a jerin masu kuɗi a Najeriya. An haifi Abdulsamad Isiyaka Rabi'u wata ɗaya kafin Najeriya ta samu 'yancin kai a ranar 4 ga watan Agusta 1960, wato yana da shekara 63 da 'yan watanni kenan a duniya. Abdulsamad ɗan marigayi Khalifa Sheikh Isiyaka Rabi'u ne wani babban ɗan kasuwa kuma mashahurin malami wanda ya jagoranci ɗariƙar Tijjaniya har ya zama khalifa na Najeriya. Ya yi karatunsa na firamare da sakandare duka a jihar Kano. Daga nan ne ya wuce ƙasar Amurka inda ya samu digiri a fannin tattalin arziki a Jami'ar Capital University. Bayan kammala karatunsa na jami'a a shekarar 1984, Abdulsamadu ya dawo daga ƙasar Amurka ya shiga kamfanin mahaifinsa na IRS, inda a nan ne ya goge da sha'anin cinikayya da kayan masarufi irin su shinkafa da sukari da fulawa da taliya da man girki iri daban-daban. Abdulsamadu ya ci gaba da gudanar da kamfanin IRS da sauran harkokin mahaifinsa har zuwa 1988, shekarar da ya kafa nasa kamfanin kasuwanci mai suna Bua International Limited, kamfanin da shi ma ya shiga da hadar shigo da shinkafa da mai da sukari da siminti da karfe da dai sauransu. Bayan shekaru 2 da kafa shi, kamfanin Bua ya kulla wata babbar yarjejeniya da kamfanin Delta Steel Company, mallakar gwamnatin tarayya, na samo wa kamfanin Delta kayan aiki da suke bukata daga kasashen waje. Bayan sarrafa shi sai a bawa kamfanin na Bua ya sayarwa masu bukata, ana raba riba. Wannan yarjejeniya ta taimaki Abdulsamadu matuƙa saboda kamar ya samu sabuwar masana'anta ce tashi katokan. Abdulsamadu ya raini kamfanin Bua daga tushe har ya zama abin koyi, inda ta kai a yanzu a wajen ciniki da samar da siminti da sukari da man abinci da fulawa, idan kamfanin Bua bai zo na farko ba to hakika zai zo na 2 a duk ƙasar nan. A yau kamfanin Bua International Limited yana da rukunai da rassa da yawa har da masana'antu daban-daban kamar haka. Kamfanin siminti na Bua, wato Bua Cement, wanda ya gawurta wajen samar da siminti mai kyau ga masu bukata a ciki da wajen ƙasar nan. Wannan kamfani na siminti ya samu bunƙasa ne a cikin shekarar 2009 bayan sayan hannun jari da Abdulsamad ya yi a wani kamfani mai suna Cement Company of Northern Nigeria da aka fi sani da Sokoto Cement. Daga bisani Abdulsamad ya saye wannan kamfani ɗin gurungun kuma ya ƙara girmansa da inganta shi. Baya ga Sokoto Cement, kamfanin Bua ya shiga aikin gina wani kamfanin siminti na kimanin dalar Amurka miliyan 900 a jihar Edo. An ɗauki shekara 6 ana gina wannan katafaren kamfani kuma tuni an kammala shi, ya shigo rukunin Bua Cement Company. Kamfanin Bua yana da masana'antar tace sukari da aka kaddamar da ita a shekarar 2008, wadda take daga cikin mafi girma a Afirka ta Yamma. Haka kuma kamfanin Bua ya mallaki Nigerian Oils Mills. Wannan kamfani na Nigerian Oils Mills Limited shine kamfanin sarrafa mai mafi girma a Najeriya. Har ila yau, a shekarar 2005, kamfanin Bua ya fara aikin gina masana'antu na sarrafa fulawa guda 2, ɗaya a Lagos, ɗaya kuma a nan Kano. A yanzu haka dukkaninsu suna aiki gadan-gadan. Bugu da ƙari, kamfanin na Bua yana da Bua Towers da Bua Parks da Bua Hills, duk na ginin gidaje da sauran gine-gine irin na hanyoyi. Kamfanin yana da tashar jiragen ruwa da tashoshin ɗaukan kaya daga waje. Kamfanin na Bua yana hada-hadar kuɗi da ƙarafa da shigo da tama a jihar Kogi. Uwa uba ga sashen yin kayan abinci iri-iri, wato Bua Food PLC, wanda taliya da sukari da fulawa da mai da shinkafa suke ƙarƙashinsa. Wani babban abu da kamfanin Bua na Abdulsamad ya sa a gaba shine gina wata matatar mai, wato refinery a Akwa Ibom.
a kudu maso gabashin ƙasar nan, abin da zai sa Abdulsamadu shiga cikin aikin man fetur kenan. Abdulsamadu ya kafa gidauniyar BUA wadda ta zama mai taimakon al'ummar ƙasar nan ta kowace fuska, musamman a harkar haɓaka ilimi a jami'o'i. Ga kaɗan daga cikin jerin irin taimakon da wannan gidauniya take yi. A nan Kano ta gina babban ɗakin kula da ƙananan yara a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ta ɗauki nauyin gina cibiyar nazarin addinin Musulunci a Jami'ar Bayero ta Kano. Haka kuma tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Rotary ta ƙaddamar da duba lafiyar mutane masu ɗumbin yawa, musamman wajen duba idanuwa, kunnuwa, hanci da maƙogwaro kyauta. Baya ga waɗannan, gidauniyar BUA ta kuma bayar da gudunmawa a ɓangarorin kiwon lafiya ta hanyar ba da magunguna da kayayyakin kiwon lafiya ga cibiyar ciwon daji da ke FCT Abuja. Shekarar da ta wuce Abdulsamad Rabi'u Initiative ASR suka ware naira miliyan 2,000 don fara ginin gidaje 120 na ƙananan sojoji a Abuja da buɗe ginin ƙara azama wato Innovation and Entrepreneurial Center a Maiduguri ta naira miliyan 2,000 da ware dala 500,000 don kafa cibiyar yakar tarin fuka da HIV a wasu ƙasashen Afirka. Abdulsamad ya samu lambobin yabo da dama. A shekarar 2011 ne gwamnatin Najeriya ta bashi lambar girmamawa ta CON. A shekara ta 2012, jaridar The Sun ta ba Abdulsamad kyautar zama gwarzon ɗan kasuwa na shekarar 2012. Abdulsamad Rabi'u ya samu lambar yabo ta Dove Excellent Award a shekara ta 2013. A dai wannan shekarar ta 2013 ya samu lambar yabo ta Best Corporate Steward Award ta CSR Nigerian Award. Haka kuma a shekara ta 2015 ya lashe lambar yabo ta Business Conglomerate Award of the Year, wannan mujallar yankin yammacin Afirka ta bayar. A wannan shekarar ya sake lashe lambar yabo ta Lifetime Achievement Award, wanda jaridar Vanguard ta gabatar. A cikin shekara ta 2017, Abdulsamad ya samu lambar yabo ta Silver Vade Extraordinary Business Achievement Award. Haka kuma a shekarar ta 2020 an ba shi lambar yabo ta Businessman na shekara a Vanguard Personality of the Year 2019. A shekarar 2021, Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya naɗa Abdulsamad Isiyaka Rabi'u a matsayin shugaban ƙungiyar zuba jari tsakanin Faransa da Najeriya. Abdulsamad Isiyaka Rabi'u yana da shekaru 63 a duniya da 'ya'ya 4 da 'yan uwa 42 ga baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya yauta arzikinsa ya kuma ƙara masa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Jagora TV.